to sai mu ɗanyo shi faɗa ko? To kalma a larabci da ita ake gina jumla, ita kuma jumla ita ce magana wadda take in ta ma'ana sai a ce mata magana ce mai cikakkiya, an ba ce ma'ana ba a ce jumla ce wadda take ba cikakkiya ba. To ita jumla ana gina ta ne da kalmomi a harshen larabci, sannan kalmomin nan a larabci sun kasu kaso uku, ko dai kalmar ta zama suna ce, kuma suna zai iya zama na mutum ne ko na dabba ne ko na tsiro ne ko na sandararren abu ne kamar tabarma, masal, gini, gida, ƙofa, babur, mota sandararre wanda baya motsi baya magana, ko kuma ya zama ismul ma'ani ne, wani abin ne daban, abin da ba a ganinsa ba a jinsa ba a taɓa shi, shine wannan nau'in suna. Sannan nau'i na biyu na kalma shine aiki, shi aiki yana tafiya da lokaci, shi kuma suna baya tafiya da lokaci. Sannan shi wannan aikin zai iya zamanto an yi shi ya wuce ko ana yin sa ko za a yi. Sai nau'i na uku na kalma shine harafi, shi kuma harafi shine wanda akan kansa bai da ma'ana, sai an haɗa shi da wani abin a cikin jumla sannan ma'anarsa za ta fita. Yanzu misali idan muka ce fi a ciki, idan muka ce a ciki kaga bai da ma'ana, cikin gida ko cikin mota ko cikin masallaci ko cikin ɗaki, kaga ba a san ko me ba a ciki, ko a ce ala a kai, amma aka sa shi a jumla sai ma'anarsa ta fito. A ce alkitabu fil hujrati, littafi a cikin ɗaki, alƙur'anu fil masjidi, littafi ƙur'ani yana cikin masallaci. To shi harafi ma'anarsa ba ta bayyana shi kaɗai, sai an haɗa shi da wani abu. To wannan shine nau'i uku na kalma, wanda kuma da kalma ake gina jumla. Na haka su ne ajza'ul jumlati. Ajza'ul jumlati salasatu, jankokin jumla ɓangarorin jumla guda uku ne, ko ya zama suna, ko ya zama aiki, ko ya zama harafi. To malam ya ce aka kawo mana tamrinai exercise wanda za a auna fahimtar mu a ga mun gane ko ba mu gane ba. Aka ce a tamrinul awwalu, tamrini na farko, iqra'il jumal al-atiyar, ta karanta jumloli masu zuwa, wa bayyana al-asma' allati, ka bayyana sunayen da tadullu ala ashkasin, take nuni akan mutane, wallati tadullu ala hayawanin, da wanda take nuni akan dabbobi, wallati tadullu ala nabatin, da wanda take nuni akan tsirrai kamar yadda aka yi magana a baya, wallati tadullu ala jamadin, da wanda take nuni akan sandararren abu. Aka ce na ɗaya, faridun yajri fi shari, faridi yana gudu akan titi. To a wannan jumlar za mu ga akwai yankokin jumla guda uku sun haɗu a cikin wannan jumlar. An samu suna, an samu aiki, an samu harafi. Faridun sunan mutum ne, sai mu ce ismul insan. Yajri aiki ne, sai mu ce fi'ili. Fi harafi ne, sai mu ce harfun. Asharu'u titi, sai mu ce jamadu. Sunan abu ne wanda yake sandararre, wanda baya motsi, baya magana, baya komai. Sai na biya aka ce aliyun yarkabul himara, aliyu yana hawa jaki. To aliyu sunan mutum ne, an samu suna, yarkaba aiki ne, himara suna ne na dabba. An samu yanki guda biyu na jumla a wannan jumlar, an samu suna guda biyu, an samu aiki guda ɗaya. Sai ya hatariƙul haɗabu, kirare yana ƙonewa. Wannan an samu guda biyu shi ma, an samu ya hatariƙul aiki, an samu haɗabu sura jamadin na sandararren abu. Ya tasallaƙul girmanul habla, yara suna tsallaka igiya. Nan ma an samu yanki guda biyu na jumla, an same tasallaƙu fi'ili aiki,
algirmanu yara suna, alhabala sunan sandararren abu, algirmanu sunan mutum. iftarasar zi'ebu kabasha, kura ta kama rago. iftarasa aiki, a zi'ebu kura sumar haiwanin kashaba ismar haiwanin. kun ga anan mun samu yanki guda biyu na jumla, an samu aiki an samu suna. sai a sa'alabi a kulun da jaja, dila yana cin kaji. a sa'alabin suna na dabba, ya kula aiki a dajaja sunan dabba. an sami yanki biyu na jumla a wannan jumla shine suna da aiki. sai jumla ta gaba ta 7 aka ce alkalbu ya nama fil bustani, karen yana bacci a gona. alkalbu suna, an samu yanki 3 na jumla a wannan jumla. an samu suna, an samu aiki, an samu harafi. alkalbu suna ne na dabba, ya namu aiki, fi harafi albustanu suna ne na sandararren abu. yuhibbul waladul burtiqala, yaro yana son lemon zaƙi. a nan an samu jonki biyu na jimla a ciki, an samu aiki, an samu suna na yaro alwaladu, an samu alburtiqalu sunan tsiro. albustani ya jima'ul azahara, mai gona yana tattara fulawoyi. albustani sunan mutum, suna ya jima'u aiki, al'azahara sunan tsiro. kun ga anan mun samu yanki biyu na jimla, suna da aiki. yasbahul auladu fil bahari, yara suna iyo a cikin kogi. yasbahu su aiki, al'auladu sunan mutum, fi harafi albahar kogi sandararre. a nan an samu yanki 3 na jumla, aiki da suna da harafi. alhadidu ya zo fin nari, ƙarfe yana narkewa a cikin wuta. alhadidu suna, ya zo aiki, fi harafi annaru wuta sandararre. kun ga ana an samu yanki 3 na jumla, suna, aiki, harafi. almidadu fit dawati, ruwan tawada yana cikin kurtun tawada. almidadu suna, fi harafi addawati ai suna na sandararren abu. na haka an sami yanki biyu na jumla, suna da harafi. sannan aka ce ikira iljumal al'atiyar ka karanta tamrini na biyu. aka ce ikira iljumal al'atiyar ka karanta jumloli masu zuwa. wa mai yi zil asma'a ka bayyana ka warware ka ware sunaye, wal af'ala da ayyuka, wal hurufa da harafai. na ɗaya aka ce fito muhammadul baba, muhammadu yana buɗe ƙofa. a nan mun samu ya fito aiki, muhammadu suna na mutum, albaba sunan sandararren abu. don haka an sami yanki biyu na jumla, aiki da suna. yashtarar tajirar kudina, ɗan kasuwa yana siyan auduga. nan ma an sami yanki biyu na jumla, yashtari aiki fi'ili, a tajiru sunan mutum, alkudina auduga. da zira'ul fallahul kasaba, manomi yana noma rake. da zira'u aiki, alfallahu manomi, al'asaba shi ma sura guda biyu. da ƙara'u sa'idul kitaba, sa'idu yana karanta littafi. da ƙara'u aiki, sha'idun suna na mutum, alkitabu sandarren abu, yake biya ka samu na jumla. yadkhulu hawa'u fil hujrati, yadkhulu aiki ne, alhawa'u suna ne, fi harafi ne, alhujrati suna ne. samaru ya tasaƙaɗu alal ardi, ɗan itace yana faffaɗowa kan ƙasa. samaru suna, ya tasaƙaɗu aiki, ala harafi al'arda ƙasa suna. sauru ya harusul arda, bijimin sa yana noma ƙasa. sauru suna, ya harusu aiki, al'arda suna. suna'ul ahadiyatu min al-jildi, ana ƙera takalma ne daga fata. asalin takalma fatu ne, daga fata ake yin su. tusna'u fi'ilin aiki, al-ahadiyatu suna.
min harafi aljildu suna. Al'usufuru yugarridu ala shajarati, tsuntsu yana kuka, ƙaramin tsuntsu yana kuka akan bishiya. Al'usufuru suna, yugarridu fi'ili, ala harafi a shajarati ai suna. Yadhhabul gilmanu ila masna'i ya ummalu, yadhhabul ummalu ila masna'i, ma'aikata suna tafiya kamfani. Yadhhabu suna, al'ummalu a yadhhaba aiki, al'ummalu suna, ila harafi al-masna'i suna.